ni da kauna bani. Yanayi na shigar ka yake ruɗa ne. A gaban ki ko ba wani mai kushe ne. Sanadin mu da kauna kar da ka bar ni na maka balla. Bini da kauna na taya miki mun isa gangara. Gwada mini kaina na gaya maka dan kana tunzura. Ka wanke ni da soso karfe 9 sani na shingida. Zan sa maka bargo